Yawwa assalamu alaikum wa rahmatullahi. Yan uwa barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka. A gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, a yau na zo muku da wani sabon bidiyo na wani website mai suna wiqos da na yi withdraw kuma na tabbatar da cewa guarantee suna biya. Na ce to bari na kawo muku yan uwa domin su ma su amfana. Kamar yadda kuke gani a nan, yau 17 ga watan 6, yau na yi withdraw 2022. kuma kamar yadda kuke gani ga date ɗin nan a sama, kamar yadda kuke gani gashi nan yau 17 ga watan June, yau Friday. To kamar yadda kuke gani wannan withdraw ne da na yi, kuma gashi nan withdraw successful, sun riga da sun tura min USDT ɗin guda 7 kamar yadda kuke gani. Gashi ya shigo a Binance ɗina kamar yadda kuke gani, wannan USDT ne guda 7 da suka turo min. Alhamdulillah, sorry. To a gurguje mu shiga cikin bidiyon namu. Da farko zan ajiye muku link a ƙasan description na wannan bidiyon. Idan ka taɓa link ɗin zai kawo ka a cikin Google browser naka. Sorry, afwan na mance ban kunna datan ba. Idan ka taɓa link ɗin zai kawo ka cikin website nasu. Za ka jira ya ɗan yi loading. To kamar yadda kuke gani ga website ɗin ya buɗe. Da farko idan ka zo za ka register, za ka zaɓa email za ka register da shi ko phone number. Sannan idan ka zaɓa, to mu kamar yadda kuke gani da Gmail za mu yi. Sai ka zo a nan ka zaɓi country naka. Kamar yadda kuke gani, bari mu yi selection na country. Za ka jawo a ƙasa, za ka duba za ka ga Nigeria. Idan kuma ba a Nigeria kake ba sai ka yi selection na country ɗin da kake. Sai ka zo a nan sai ka saka username naka, nan kuma za ka sa Gmail, nan kuma za ka sa password. To kamar yadda kuke gani, bari mu saka username namu. ArewaCryptoBusiness. Bari mu sa Gmail namu. Sai password. Sai kuma ka zo a nan ka yi creating na pin. Ga wuri nan za ka yi creating na pin guda 7. A nan kuma za ka sa inviting code. To kamar yadda kuke gani ga inviting code ɗin nan yadda za ku saka shi. Ga nan AF 17 times 7, haka za ku rubuta shi. Bayan kun rubuta kamar yadda kuke gani, bari mu rubuta namu. Bari mu saka 17. Kamar yadda kuke gani ga pin namu nan mun saka. Sai ka zo a nan sai ka danna request. Za su turo ma da verification code. Sai ka yi clicking a nan ka yi marking. Bayan ka danna request, yanzu za su tura verification code ta Gmail namu. Kamar yadda kuke gani sun ce cikin minti 1 mutum ya tabbatar da ya sa wannan code ɗin. Bari mu je a Gmail namu mu kwafo shi. Yawwa kamar yadda kuke gani ga saƙon nan ya shigo. Bari mu je mu kwafo shi. Kun gan su nan? Sai mutum ya dafe kansu sai ya kwafi nashi. Sai danna kwafi sai ya yi minimizing ya koma ya yi pasting nashi. Yawwa kamar yadda kuke gani sai mutum ya zo ya danna register account. Kun gani register successful register. To sai ka danna continue. Yawwa bayan register ya yi successful zai kawo ka a nan, zai ce ka saka username naka da kuma password wanda ka yi register. To bari mu saka namu. Yawwa kamar yadda kuke gani gashi nan mun saka. Sai ka zo ka danna login now. Kana dannawa directly zai yi login naka. Yawwa kamar yadda kuke gani gashi ya kawo mu kan profile namu. Kun ga yadda kan website ɗin yake. To bayan ya buɗe ma kamar haka, website ɗin yadda yake mining ne ake yi na USDC a ciki. Za ka zo a nan wurin miner. Yawwa bayan ka taɓa miner ya kawo ka ciki. Kun gani mutum zai iya deposit domin ya yi upgrade na mining nashi domin ya ƙara sauri.
amma bana ba da shawarar mutum ya yi deposit a ciki, amma mutum in ya ga zai iya to zai iya ɗaukar risk, saboda harkan abubuwan ba wani lasting ne suke ba, ba sa jimawa. Kun ga level 1 mutum zai yi deposit, yawwa price kun ga level 1 0 ne, mutum bai yin deposit. A kuma miner ta biyu ita kuma za ka yi deposit na, za ka siye shi a USDC ƙwara 100. Bari mu ga kamar yadda kuke gani, shi kuma level 3 USDC ƙwara 1000. Level 4 shi kuma USDC na shi ƙwara 2000. Wannan shi kuma USDC ƙwara 5000, wannan kuma ƙwara 10000. Ga hash rate nashi nan na saurin da za su ƙara ma. To idan ka zo sai ka zaɓi wannan na ɗayan mai wannan 00 ɗin, sai ka danna nan, kana dannawa yawwa kun gani sun ce kwana 5 zai yi yana amfani before ya expire mutum ya siya wani. To sai ka zo nan kun ga na gaya muku pin ɗin da ka ƙirƙira wurin register, wannan guda 7 ɗin da muka ce ka saka. Bari mu saka namu, yawwa gashi mun saka, yawwa kun ga yayi successful. Sai ka danna confirm. Bayan ka danna confirm yanzu ya riga da ya hau, sai ka zo ka danna nan wurin, ma'ana kai back kenan. Yanzu kun gani ɗazu ba aka yake ba, yana a ja ne, to amma yanzu kun ga da na yi selection nashi ya hau. Sai kuma ka zo access domin ganin yadda abubuwan suke. Kun gani a nan ne za ka ga, I'm sorry, yawwa kun ga idan ka zo access ɗin nan a nan ne za ka ga balance naka. Nan kuma idan mutum zai yi deposit, nan kuma idan mutum ya tara withdraw, ya tara yawan adadin abin da suke buƙata mutum ya yi withdraw. Nan ko wurin transfer ne, nan kuma wajen converting na coins ɗin ne, idan ba ka son USDC kana buƙatan USD ne, ko kuma wannan DCR ɗin. Sai kuma ka zo kan profile naka ka duba ka ga. Yawwa nan shine profile na mutum inda zai copy link nashi domin ya tura ma abokansa da 'yan uwan arziki domin su yi. Yawwa bari mu dawo kan access ɗin nan mu ce za mu yi withdraw. To idan mutum ya zo withdraw nan ne zai saka amount ɗin USD ɗin da zai yi. Idan mutum ya zo withdraw nan ne zai saka coins ɗin da yake so, nan kuma zai saka address nashi na wallet nashi, nan kuma zai sa amount. Nan zai zo ya sa pin nashi sannan ya yi withdraw, kuma zai je zuwa wallet nashi in Allah ya so. Yawwa yanzu bari mu koma kan home screen mu gani. Kamar yadda kuke gani da wannan da muka yi selection yanzu, kamar yadda kuke gani yanzu mining ɗin yana nan yana aiki. Nan zuwa kwana 5 zai tara mana USD sai mu zo mu yi withdraw nashi. Allah ya bamu sa'a.